in za mu shiga karɓar bayanai daga masu bibiyanmu, za mu buɗe layinmu domin sauraron kowa ya gaya mana wace hanya yake bi ko wace hanya zai bi ya ga cewa ya tallafa, ya ba wani gudunmawa, ya ba wani taimako. Ta wace hanya za ka bi kai maka ka tallafa, ka taimaka wanda ba shi da shi, ko ka taimaki wanda ba shi da shi, ko kuma ka ba shi abin da zai amfana da shi. To ta hanyar nan ne insha Allahu muke sa ran mu sami lada mai yawa a wajen Allah. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Kana lafiya? Lafiya kalau ya jama'a. Alhamdulillah. Allah. Afuwan da Allah. Nan da muke nema da Allah manta muka sanin shiga nan. To, lambar ma wato manta ta shigo nan. Wannan lamba da mantuwa take. Assalamu alaikum. To nan gashi wanda ya ce masha Allah, Allah ya bada lada, wanda ya ce jazakumullahu khairan. Alo? Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ina jin ka. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Hello? Ina jin ka. To. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Kana lafiya? Ya jama'a, kana sauraron mu? Na'am, insha Allah. Ka muna tattauna akan harkar talaka da yadda za a tallafa masa. To kai wa kake tallafa a rayuwarka? Irin kannai haka da yayi insha Allah. Ta wace hanya? Akwai abun da nake gabatarwa na sana'a hakan nan. Oke, ka ɗauke su kana koya musu sana'ar. To ba sana'a ba ne irin na koyarwa, sai dai irin kasuwanci ne hakan nan wanda nake zama shago. A to su in baka nan da suke zama su ma a gurin, koko a an ka tara kuɗi ne kake ba su wani abu a ciki su biya kuɗin makaranta su yi karatu? Idan ba na nan ina zaunar da su, sa'annan idan lokacin hutu ya yi sun koma makaranta ina kuma tallafa musu na ganin cewa sun koma makaranta din, kuma akwai abin da nake ba su na zuwa wurin karatu din. To Allah ya wannan kasuwancin naka albarka, Allah ya ƙara buɗe maka yadda zaka ci gaba da taimaka ƴan uwanka da danginka, Allah ya ƙara maka arziki da zuciya da imanin tallafa ƴan uwanka. Amin, akramakallah. To mun gode kwarai, shukran. To alhamdulillah, kun ji wannan shi hanyar da yake bada nasa tallafin shine akwai ƴan uwansa ƙanana da suna karatu amma ba su da hali. To a cikin kasuwancinsa yake ware wani kuɗi yake tallafa musu akan harkar karatu. Kaga wannan ba ƙaramin aikin alheri ba ne. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ana lafiya? Lafiya kalau aiki. Ya jama'a, ya iyali? Lafiya kalau. To masha Allah. Kana jin mu sosai ko? Ina jin. Muna magana akan hanyoyin da za a bi kowa ya tallafawa masu ƙaramin ƙarfi da talakawa da suke cikin danginsa ko ƴan uwansa ko maƙotansa. Assalamu alaikum. Kana ji na? To wannan mun rasa shi. Abin da muke so shine mu ji hanyoyin da za mu bi mu ƙara inganta tallafinmu da gudunmawarmu da taimakonmu. Idan muna da sana'a mu koya wa wani, in muna da ilimi koya wa wani. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Sanu na lafiya? Alhamdulillah, suna TV. Africa TV. Africa TV. To kin ji ana wani shiri. Akan tallafawa masu ƙaramin ƙarfi, ke wanne irin tallafi kike bawa talakawa?
wato yanzu ƙalubalenmu ga 'yan boko ne, ni ban ga ana mafiya ana karatun boko a majalisi irin na sadaka ba. Wani ya ce ya iya physics ko chemistry, a tara masa 'ya'yan musulmi a masallaci ya dinga koya musu physics da chemistry kyauta don su ci jaraba, ko ya iya ingilishi da maths a zo ya dinga koyawa kyauta. Din da kaji majalisi sai dai kitabut tauhid da usulul salasa da qawaidul arba'a da fiqhu da ahlari, amma ba za ka ji majalisin cewa mu tattara 'ya'yanmu da basu iya maths ga wani professor zai yi kyauta ba. Halo? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Kana lafiya? Lafiya kalau. Wane tallafi kake bawa masu karamin karfi ko talakawa? Muna ba su tallafi, muna ba su shawarwari saboda mutum ya dace da kansa. Wannan ku abu ne mai kyau. Gaskiya ne. Yanzu kalubalen mu shine muna da 'yan boko manya waɗanda wasu sun yi ritaya, malaman jami'a ne. To irin su muke so, wace hanya za a zaburo su zo masallatai su sanar cewa duk yaron da yake faduwa a chemistry ko a physics ko a biology ko a english ko a maths ya zo a dinga bashi karatu kyauta a masallaci ran asabar da lahadi da safe domin extra lesson. Gaskiya ne kan wannan ma abu ne mai kyau. Kaga kullun kaji majalisi sai kaji na Qur'ani ne, ana koyar da Qur'ani, ana koyar da hadisi da fiqhu, amma kuma ba majalisin physics da chemistry da biology, kuma ana buƙatar su don da su ake samun ilimin muka masu zurfi. Sosai ma wannan ba karamin abu bane. Yau wato muna so in kana da kai ma ilimi ka fara bayar da lesson kyauta. In Allah ya da kuwa insha Allah ya bada sa, Allah ya taimaka. To wannan kalubale ne fa. Alo? Assalamu alaikum. Salam. Yawa, ka ji abin da muke tattaunawa ko? Yawa ina ji yanzu ina kallo ina yanzu. Yawa, muna cewa Allah ya ba wasu arziki yayi wasu talauci. Masu arzikin waɗannan ana so su dinga tallafawa talakawan nan ta ɓangaren iliminsu ko sana'arsu ko lafiyarsu ko walwalarsu ko jin daɗinsu ko tsaronsu ko taimaka musu. Kamar yadda ma da yake magana yi. Yawa, to kai wace hanya kake ganin kai kana yi ko kake son ka ba da shawara a yi? Yawa, kamar yadda yake kara tambaya ba, ni malamin jami'a ne a Ahmadu Bello University. Na goyi bayan irin abin da shawarorin da yake bayarwa, da abin ni gudunmawa da nake bada ina nawa malamin jami'a, ina ɗauko yan uwa. Yanzu haka ina da yara kamar 10 ko mafi waɗanda suke ƴaƴan ƙannena da iyayen su. Duk ka kawo su. Ina sa su makaranta kuma ina musu, amma irin kalubalen da nake samu shine ba godiya daga ƴan uwa da kuma jama'a. Kai dan Allah, ka gane idan ka yi dan Allah, Allah ya ga niyyarka, ya ga saboda kai. Dama mafi yawa inna ma nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Idan ka ce sai an ta gode maka za ka yi abu, to sai ka kasa yi. Da ban taba neman godiyar su ba. Yawwa, to abin nan da kake yi haƙuri, wannan ka yi dan ka manta da wannan. Allah ya san kana yi, kuma su in sun yi sun amfana, ko sun so ko so ba, a cikin abin da suka amfana nan sai ka samu lada. Allah gafarta malam, Allah saka da alkhairi. Kullun dama ana cewa ƴaƴanmu, yanzu akwai wanda ya ce min ana za a ɗauki ma'aikata Abuja. Sai ya zo ya samu wasu yara a nan ya ce musu kuna da takardu za a ɗauki ma'aikata. Ku je gurin, amma ni akwai gida na Abuja, zan buɗe muku ku shiga ku dinga kwana, kuna zuwa wajen interview, kuna zuwa kuna kwana. Kaga ya kai su Abuja, ba su kuɗin mota na zuwa da na dawowa, ya buɗe musu gidansu su dinga kwana. Amma suka ce wai ba a ba su abinci ba. To kaga wani alhalin wasu kabilun a ƙarƙashin gada suke kwana, ba su ma samu wanda zai kai su Abuja ba, rancen kuɗi suka yi, ba samu gurin kwana ba, a ƙarƙashin gada suke kwana. Amma kaga mutanenmu suna da abun nan ɗin da in ka tsaya ka ce za su taɓata maka rai, kana son ka taimake su, kuma su suke yin wannan. Allah gaba da malam, haka muke fama da su yanzu a nan jami'a. Za ka ga arni Berabiya ta ɗauko mutum 3, 4, 5 sai lalata, ma suna nan suna mata wanki da guga ana bi, amma mu ko muka ɗauko sai a bada mu. To haka za mu daure, rashin wayewa ce na al'ummar mu, kan mu yi fushi. Da Allah cikin wa'azi a ƙara jaddada wannan. Za a jaddada wannan, kuma kada mu yi fushi, duk wanda yake aikin alheri kada a fusata shi ya fushi. Mun gode kwarai, kuma Allah gafarta wala ina son wannan dan Allah, idan wannan maudu'i da ka tsinki a TV yanzu akwai dan karamin littafi, in ko babu a dan rubuta mu, saboda list din na wa'annan abubuwan alheri ni na zo ina kokari dinga jokin din su wanda wannan kasa, ko seriously
to insha Allah za a yi haka insha Allah. Yawa ka turan email sai in rubuta maka. Ina wasu akwai line MTN ɗauka zan baka line MTN ne. Yau insha Allah a turo min ina na Ahmadu Bello University bangaren zane-zane da architecture da textile design da fine art. Okay. Lamba ka ita ce mai 54 a ƙarshe ko? Idan wannan na iya cin dina ne idan inda zai je kai min text da wannan sai bana WhatsApp da wannan line abu da MTN nake ko kuma a Facebook za gani Rabi'u ke ba da masu. To shikenan insha Allah zan duba. Ko kuma kamar text wanda kake yin WhatsApp ta wannan line sai in kwafa sai in ganka. To ba komai Allah ya ba mu sa'a. To shukran amin to Allah ya sa albarka amin masha Allah. Jama'a kun ji da yadda take tattauna wannan malami ne a jami'a kuma yana faɗar irin tasa gudunmuwar da yake bayarwa a matsayinsa na malamin jami'a shine yana tallafa ma yara su zo su yi karatu amma kuma mafi yawa ba sa godiya. Muka ce kada ya damu da rashin godiyarsu ya yi don Allah. In ka ce za ka tsaya bahaushe mai ban haushi kana ƙoƙarin tallafa masa shi kuma yana gama cutarsa kake. Yanzu akwai wani malami da ya ce ya ga ɗalibai ba sa cin nama da sallah sosai sai ya haɗa kuɗi ya siyo sa guda biyu yanka musu. Sai ya ji wasu suna a gefe suna cewa an aiko masa sane guda 10 daga Saudiya ya yanka wa mutane ya siyar da guda 8 yanka guda 2. Ice kamar ya fashe dan bakin ciki. Shi fa ya siya da kuɗinsa fa. Wai amma jama'a suna ganin cewa kuɗi aka ba su wai ya za a yi haka kawai ya iya siyan sa guda 2 yanka wa mutane. Saboda haka tallafi aka kawo masa ya ɓoye wasu ya fito da wasu iyanka. To yanzu mutum ko zuwa kai ka ɗauki 10,000 ka bayi sai ta tunanin ya aka ka bashi 10,000 kuwa ina ragowan sai ga kamar fiye da haka ya kamata ka bashi ko ma sakonka aka baya ka danne masa. Wannan tunanin da zaton da bakin cikin da ɓacin ran. Halo? Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. To lokacin da muka ɗiba yayi jama'a sai ayi haƙuri nan za mu tsaya abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana kuma insha Allah za mu yi ƙoƙari wannan program na yau a mai da shi ɗan ƙaramin littafi za mu ba wasu su kwafa su mai da shi daga sauti ya koma littafi insha Allah kuma za mu wallafa shi akan shafinmu na www.daura.net sannan za mu sa shi akan shafinmu na Facebook kuma za mu yaɗa shi ta inda mutum za su iya nazari da ƙarin fahimtar wannan maudu'i na tallafawa masu ƙaramin ƙarfi da talakawa. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wassalamu alaikum.